أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى قوتن رمضان شكرا تدبو ديدا داري هدودا 45 شا ترى قوتن ماريس شكرا تدبو ديودا 20 هدو كما منغن غروزوا قرش سورة الحق أجيا سيلو كتشي يمن هلنسا ذا متاشي دقا آية 30 تقوس إذا من كما لونا سورة ذا ستامو شكرا سورة المعارج ودى إتما سورة تتمكا كما روانا ندبكي جكنتا فلا أقسم بما تبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. فلا أقسم بما تبصرون. الله يجينا رنسوا هذا أبدا مكي غني لا أنا ما لم يسنة متسلة واتو إمبابو تماما غنى ذاتي أقسم بما تبصرون. إنا رنسوا هذا أبدا مكي غني شك أبو بكر محمود قمي الله يجيك أنسى إدى كيف سنة شكي فلا أقسم باسينا يرنسوا هذا saboda ladar ta riga ta shigo ciki tana nuna akwai wani abu na korewa, ba haka ba sai na yi rantsuwa ba. Kuma akwai wannan cikin tafsirin wannan aya ko in ce ayoyi masu kama da ita cewa al'amarin bai buƙatar rantsuwa. Abinda zan rantsa shi ba ma buƙatar sai an yi rantsuwa a kan shi. To don haka fala uqsimu bima tubsirun, sai malam ya ce ba sai na yi rantsuwa da abinda kuke gani ba. وما لا تبصرون ده ابن ده ما باكو غني. ابن القيم رحمه الله يتي دك cikin قراني باران سو ده تي فادين wannan لما ما تبصرون ابو بابا سر اياك كل المرئيات من الجبال والاشجار والاشخاص والدواب والانعام والطيور والحشرات والمباني والطرق والسماوات وكل شيء نبصره دو ابين ده muke gani da idon mu yana cikin wannan rantsuwa. Sai ce wa ma la tubsirun, da wanda ma ba ku ganin. Don haka rantsuwa da Allah tana ciki ko muna ganin sa, rantsuwa da mala'iku tana ciki ko muna ganin su, rantsuwa da aljannu tana ciki, rantsuwa da kasashen da bamu taba zuwa mu kaga yadda suke ba, rantsuwa da sammai da taurarin da bamu taba ganin su ba. Kaga ashe babu wata rantsuwa da ta faɗin wannan. Kuma wannan shi ke nuna maka Allah yana da mai rantsuwa da duk abin da ya dama. Haka mu dinnan mun shiga wannan rantsuwar. Kowa ba na ciki. Saboda me? Saboda shi Allah yana iya rantsuwa da komai don komai halitta sai. Amma halitta ba su iya rantsuwa da wani sai shi don su halitta su aka yi.
to me yasa Allah ya kira rantsuwar yace innahu laqawlu rasulin karim shi qur'anin nan dake gaban ku wanda ake saukarwa ana karanta muku zance ne na manzo mai daraja to ai su ma ce suka yi magana sace ko ba haka ba to kuma qur'ani yace magana sace ne mai bambanci anan kaga bai ce إنه لقول رجل كريم بيتي ما كان وني متم مي درجه بتيتا رسول وندا اكا ايكو كريم مي درجه كينن دا وندا ايكو شي ساقون ناسا ني اما ايكو شي دشي اكاي اما يدا جيا بوكي تي ماكو القول قول الباري والمتلو كلام القول قول الكاري والمتلو كلام الباري mai karanta qur'ani magana sace a sadda yake karantawa muryar sace amma magana ta Allah ce haka la qaulu rasulin zance ne na wanda aka aiko da zancen kuma anan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nufi amma akwai inda Allah ta'ala ya ce innahu la qaulu rasulin karim sai ce zai quwwatin inda zil arshi makin مطاعن سما امين تو جبريل ake nufi anan kaga ashe da magana da annabi ya kagoce da can ba za a ce ta jibrilu ce ba da kuma jibrilu ne ya kagoce ya kawo ma annabi da nan kuma za a ce ta annabi ce ba don haka anan da can dukkan su kowane an kira shi rasul ai mursal wanda aiko shi akai saboda magana da hakikanin ta Allah ce shi mai isar da sako ne zuwa gare ku kuma sai Allah ta'ala ba shi sifa ta girma yake karim mai daraja ne wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun ba magana mawaki bace amma imanin ku kadan ne ma'ana quantity na imanin ku bai da yawa ko kuma masu imanin a cikin ku ba su da yawa ko kuma quality na imanin ku bai kai yadda ya kamata ba shi yasa har kuke jingina maganar gare shi kuna cewa shi ya kagota wala bi qauli kahin ba maganar boka ce ba qalilan ma tadhakkarun kadan ne kuke wa'astuwa tanzilun min rabbil alamin qur'anin nan saukakke ne daga ubangijin talikai kenan dai maganar ta wace da Allah ce ubangijin talikai akwai hadisi da yazo da isnadi yankakke imamu ahmad ya rawaito shi a musnad mujalladi na 1 shafi na 17 shekh الباني أتيم سلسلة ضعيفة مجلد نشاهد وشافي نسبة عندك هو يرون ناشي أما قصتي كنت دروني أنا يفعل أنت لأن بهو كنت بني لواري بكو بتكو ما كيجا النبي با نللي مكي سنن تاوا إذا ما كان ذات جيجا النبي توصي أم بدو كم متاكي إذا كو أكبي ستة إنجنتا تو ما كان النبي تي كورن سوا كي ما كان النبي تي ما ككفارة سيدنا عمر يأتي كافين يا مسلمين تا يا زو كأبا سيدي من زو الله نكرنت الحاقة وما أدراك ما الحاقة يأتي سيا كسا كن يأتي سوراري يأتي سوراري تا أرس سيأتي كا جسكيا سوى اللي بسوين جسكيا رسكتي متمنى مواكيلي سيأكو سيأتي وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ستا إن هكا نبوكا نريكنا ستا ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون ستا تؤمنين نريكنا ستا تنزيل من رب العالم ستا ستا آي هكا كم وتو إيمان يا فارش غازو تيسا ثم كافن لو كتن مسلون تري ديو عندس كم مسلون تذكر اسكو متاكي متاكيني أكو لو كتن دائكي رجي مسكيفي shi ma labarin musulunta sai da cewa ya su kwara karanta suratul taha gidan kawansa shi ma ba ingantaccen labari bane amma malamai na iya karanta irin wannan saboda me bi shafe ne hukunci na addini labari ne idan da muke tsanantawa in zamu nemo riwaya ga manzon Allah ba mu tsanantawa ga kowa saboda a tarihin dan adam ba taba sharuɗan riwaya irin da hadisi ba ba taba yi wannan sharuɗan guda bakwai a ce sai sun sama karɓi magana ba taba yin su ba أن يكون إسناده متصلا برواية العضل الضابط التام الضبط
عن مثله إلى منتهى الإسناد دون أن يكون شاذا ولا معلولا. wannan sharuɗa guda bakwai da malaman hadisi suka sa ba a taba yin su ga maganar kowa ba sai ga maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. saboda in hadisi ya cika waɗannan sharuɗa to maganar manzo Allah ce. in ka kawo mana shakku a cikin lalata mana addini kake sani. kuma wannan ita ce aqida ta ahlus sunna. kuma da ita ne Allah ya tsare addini. amma sauran ƴan bid'a suna jayayya musamman dai mu'tazila da ƴan shi'a. su a kullun su suke lalle sai an sa mana shakku game da hadisi. to in kuwa aka sa mana shakku game da hadisi addini ya tashi aiki. don addini fika-fikai biyu gare shi tsuntsura fira da fifike guda ƙur'ani da me da malamin ƙur'ani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. to in ka karya hadisi ka raunata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. da zaran ko babu saƙon manzo Allah to nawa za mu yi aiki da shi. saboda ka faɗa da sunna da ƙoƙarin titsiye malaman hadisi a nuna suna da kurakurai da ɗaɗɗar magana ce ta masu yaƙi da addinin musulunci ƙungiyoyin bid'a ƙungiyoyin ɓata kuma musamman kamar yadda muka ce mu'tazila da 'yan shi'a kuma da gangan suka yi wannan. to duk lokacin da aka ce muna shakku game da hadisan manzon Allah addinin mu ba ya cika domin addinin manzon Allah ƙur'ani ne da me da hadisi sannan ijma'in malamai yana biyo shi saboda wannan al'umma ba ta haɗuwa akan ɓata saɓani yadda Dr. Gumi yake gani cewa duk al'umma na iya taruwa ta musulmi akan ɓata wani kafiri scientist ya gano gaskiya wannan shirme ne. Allah bai taɓa tozarta al'umma annabi Muhammadu zuwa wannan matsayin ba har abada kuma ba zai yi ba. ba ma haɗuwa akan ɓata ba. al'ummar musulmi ba ta karkata kaco kam ko ba da ijma'i ba zuwa ga abin da ɓata ne ba a haka ne. saboda tsarin Allah ga wannan al'umma saboda khairiyyata da Allah ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. da yake Dr. Gumi kaɗan-kaɗan yake fesa gubar da yawa har yanzu ba su yarda da wannan magana ba. alhamdulillah ga tanan muna ta tattarawa audios nashi na shekaru daban-daban suna nan kuma in lokaci za mu fitar da su ko yanzu ma muna iya sakin su duk ba wani abin ɓoyo ne amma kaɗan-kaɗan yake fesa gubar to har ta kai ma ta yi tasiri ta sa mutane da yawa suna jin hadisi bai da matsayi. ku gaya mana littafin da tsarkakakke in ba ƙur'ani ba. ka ce mana manzo Allah ba tsarkakakke ne ba to. in manzon kake shakku ka fito fili ka faɗi. to karantarwar manzo Allah tana nan tsararra kuma duk hadisin da ingantacce ne to abin aiki ne muna bauta ma Allah da shi kuma Allah yana karɓa. kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bushara da ilimin hadisi da malaman hadisi da cigabansu. yace tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. za ku ji hadisai kuma za a ji da gare ku waɗanda suka ji da gare ku kuma za a zo a riƙa ji da gare su. to haka aka riƙa yi aka yi makarantu manya-manya na ilimin hadisi ta yadda duk yadda muke taruwan nan a irin wannan majalisi da wanda suka fi wannan majalisi malaman hadisi na wancan lokaci suna da majalisan da sun fi su. Imam Zuhri misali almajiransa sun fi 2000. to kaga in ya ruwaito hadisi guda ɗaya misali alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun mutum da za su ruwaito shi da gare shi sama da mutum 2000 yana da hanya 2000. to waɗannan hanyoyin auren malamai ana kira su hadisi. don haka kana iya bibiyar almajiransa duk ka samu ruwayarsu kuma abin da ya sa suke kiran su hadisi saboda wahala suke kafin su same shi ba irin yanzu ba ne. ka buɗe littafi kawai ka karanta ko ka buga ma malami tarho daga potiskum ka buga yola wurin Sheikh Abubakar Mukhtar ko ka buga Kano wurin Dr. Sani Rijiyar Lemu ba haka ba ne. tashi ake ayyawo neman hadisi. hadisi ka ji shi da hanya ingantacciya amma kana son ka samu wata hanya ba wannan ba.
kai akwai hadisin da kai ka jiyo shi da kanka amma kana so ka ji wani wanda ya ji tare da kai akwai sabon da suke wannan shi sa al-Khatib al-Baghdadi yayi littafi musamman sunansa ar-rihla fi talab al-hadith fi talab al-ilm ar-rihla muna da shi a maktabatul sahaba kuma in kai googling kana samun shi gaba ɗaya abin da yayi magana a ciki waɗanda suka yawo na garuruwa wajen neman hadisi kwara ɗaya misali Abdullahi ibn Unais ya ji hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi tunani lokacin da manzo Allah ya faɗi hadisin nan duk duniya yanzu ba wanda ya rage sai mutum guda yana Misra ya tashi daga Madina ya je Misra ya jiyo hadisin ya fashe shi da kunninsa to kaga yanzu hadisin sa hadisi ne wancan na Misra shi ma hadisi ne wurin Jabir ne ya nemo shi ko ina ji wurin Jabir ne Ibn Abbas yayi tafiya ya don hadisi guda to haka haka malaman hadisi suka rinka yi Abu Ishaq al-Huwayni ya bibiyi tafiyar Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki wajen nemo hadisin falalan alwala ya je wannan gari a tura shi wannan gari sai da ya samu sama da kilomita 4000 wajen neman hadisi kwara guda ƙarshe hadisi ya tuke masa ta Sha'ru ibn Hawshab da'if sai ce wallahi لو صح هذا الحديث لكان احب الي من اهلي ومالي والناس اجمعين ان حديثنا ده انغانتا نافي سوسد ايالينا ده كودينا ده دوم متاني سبب ان صابو وحل ده وجن نيمانسا اما قرشه دوي توقي حنين مسروني ني كما حديث يا انغانتا تو تهيا ده بتكاي بشو بابا yana nan daga hadisi Abdullahi ibn Umar yana nan cikin sai busi ilimin fadi ne dashi to ina lafi shuba in ya kira wanda matsayin hadisi wannan hadisin Sha'ru ibn Hawshab ina lafin sai ya kira shi hadisi to saboda haka zaka iske an ce hadisai dubu amma in ka bibi matanin guda 8 ne amma dubun nan an tattara su ne daga makarantu an sa su categories don haka in zaka yi ta'alifi sai ka zabo wani hadisi kake so a ciki ko ko wani kafi yarda da shi ko wani fi inganci yanzu misali irin Imam al-Bukhari shi yasa sharuɗa mafi zama koli yana da usul littafin banda sahih yana da khalqu af'al al-ibad yana da al-qira'atu khalf al-imam yana da al-adab al-mufrad yana da littafai da banda banda hadisi amma anan cewa kawai zan zabo first class cikin hadisi kawai sai ka ce tunda ya zabo wannan saura ya jefa su bola to in ka gama da mafi kolin sai ka zo da masu bi musu da masu bi musu in sihahu suka kare sai a zo ga hisan alhadisu alhasan bai kai ga sahihi ba amma karbabbe ne in aka gama da hisan shi yasa kaga misali inda bukhari yake mataki na biyu na muslim yake mataki na daya inda muslim yake mataki na daya nan abu dauda nan mataki na biyu kai nan abu dauda yake mataki na daya abin hawa hawa ne daga rijal ne zaka sai aka zo kai mustakhrajat مستخرج شين ينزو مثالي إمام مالك يا روي تمو دادا حديثي متني نريب يردك آري مثالي وسيون مالا ميزو يتشتو دو إن رواية دا مالك يزو دسو ني إنا دو سوبا سوبا ونمو أتنا تمالك أما إن روي تو دو كان هادي السنسا تو سوحنو أي دبامبا نمالكو با نيما ناينا واحد السنسا أما متن دو قداني akwai abinda malamai ke kira takhrij fanni ne mai zaman kansa in kai ba dalibin ilimin hadisi bane baka sani wannan lokacin da muka fara karatun sahihu muslim a madina wani doktor shaibat alhamd dattijo ne mai murwa mai kwarjini ba mu iya tambayarsa wani lokaci saboda tsabar kwarjininsa sannan ga banda cika fuska ga kuma daure fuska akwai ta ɗabi'a da nake yi wani lokaci gare shi na koye ta in mutum ya tambaya da bata gamshe shi ba sai gintsa fuska ya kalle shi haka ya wani gangada kai haka sai ce haddasani fulan sai ci gaba da karatu ya kyale shi wato tambaya ne zan akwai nawa izgili a cikin ta ko wani akwai kuma dai irin ya za a ce irin ka kai wannan tambaya sai ya kalle ka da kyau ya yi shiru sannan ya ci gaba da karatunsa to shebatul hamsin tun su tuwayya kake ga don in ya kawo hadisin muslim
سيدو يا خرج مني شي لوكتي ما ايه تخرج سيتي عن طريق التخريج سي وجهي ci gaba shekara mai zuwa sai muka fara madda sunanta takhrij at-takhrij daga sai aka kama na lab muke shiga yadda dan biology ko chemistry ke shiga lab ya koyi yadda ake hada magunguna haka muke koyi takhrij to kaga wanda bai iya ba sai ya dauka in ana maganar dubban hadisi sai dai ba ga shi kwarori ya gani suna nan duddubun dubata hadisi suna nan amma hanyoyin ake nufi kuma suna nan cikin kundayen hadisi bila adadin in kana so ka je wurin wanda a hujja ilimin hadisi ta Afrika a yau shine Dr. Sani Umar Rijai ilimi ina faɗi wannan magana wallahi babu mujamala ko kasar Saudiya wallahi an san matsayin Sani Umar wajen ilimin hadisi to in kana so kuma na shiga labararin sa sati biyu da suka wuce duk da bangaren tafsiri na fi damuwa da shi amma na ga bangaren hadisan ya samu falal da ban samu tunda ya fi shekara 10 Saudiya bayan ni na dawo sannan kuma daman kulawan mu da himmu mu ba daya ba kenan hadisan suna nan amma mutun din ba su adda yawa ba riwayat din turuk din su adda yawa zaka in kaji an ce hadisi 100 hadisi 70 ruwaya 70 ake nufi ba matadin hadisi 70 kuma wannan karin karfi ne ga hadisan duk misali mutumin da adda hadisi 4000 yace na ciro shi daga hanya 100 kenan ya tace ya tankade ya fidda mafi kololuwa kuma ko yanzu in ana so yau din nan yanzu misali a jami'a ga department of hadisi nan za a yi jami'a Usman Dan Fodio har mun samu approval daga NUC muna iya ware sahih al-bukhari mu raba ma dalibai 30 shi ko wani mutum bai muna son wadannan hadisan na bukhari ta hanyar da kwata kwata bukhari bai rawaito ba mu za ka hu ko wani kawai a kebe masa hadisai 100 a ce tafi kai takhrijin su ka zo da su da wasu hanyoyin ba wadannan na bukhari ba in an yi haka rauna na bukhari akai ko karfafa bukhari so inda ake samun matsala ga wanda ba dalibin ilimin hadisi bane ya jefa kansa shine malamai su yi magana da terminology su kai baka sani misali Dara Qutni ya zo ya al-ilzamat da at-tatabbu sai zo ya bi Bukhari ya ce dan mi karwato hadisin wannan ya ta kawo magana ya ta kawo magana malamai hadisi su sa abin da yake nufi wai abin da an manufarsa ga wanda ya fi shi dacewa ba hadisi yake suka ba dan me ka dauko hadisin ta makaranta kaza haka yake nufi kun gane bayanin amma da ta makaranta kaza ka dauko shi da yafi kamar yadda hakim ya yi ma Bukhari da Muslim sai ce ai wannan ruwaya da kun ce kuna son mafi kololuwa to wannan tafi zama mafi kololuwa wannan kuma yana cikin ayyukan da Ibn Hajar ya yi ta kare Bukhari daga harin da hari na ilimi ba wanda Dara Qutni ya kawo ma ruwayoyinsa sai ce eh gaskiya ne ka ce ruwayan wannan malami ta fita wannan amma kar ka manta shi kuma wannan malamin Bukhari ne yake kula da littafansa don haka ya fi kowa sanin ta ina ne hadisan suka fi inganci don haka ya kauce mu wannan ya dauki wannan saboda wasu dalilai ga su daya biyu uku hudu biyar to abin ilimi ne amma wanda ya kutse a ciki kawai sai zai tabar musamman yana dauki da wata guba wadda yake so ya watsa ita ce sa shakku game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma musulmi ku kwantar da hankalinku hadisan manzo Allah tsararru ne kuma ingantattu sanannu ne kuma wadanda ba ingantattun ba wallahi ba su kai ingantattun ba sannan duk hadisin da ba ingantacce ba fi sahihi gunyatun min akwai ingantattun da zai mai gurbin sa inna hikima ne inna hukunci ne inna wa'azi ne inna labari ne in dai mai rauni ne to muna da na ƙwarai ingantacce da zai mai gurbin sa baka kada wanda ya sa muku shakku game da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ita ce aqida ahlus sunna wal jamaa wai ita ce aqidan malik duk malikancin da ba wannan ba na bogi malik bai sanya kansa hujja akan talikai ba ko da ya muwadda da yawa su dubu sun yi irin sa har sarkin musulmi na wannan lokaci ya ce masa saboda kyawun littafin da naka muna so mu karrara shi mu mai da shi syllabus na karatu
a dukkan garuruwa mutilas sai zashi ake karantawa maliku yace a sahabbai sun watsu garuruwa sun karantar da ilimi mai yawa yace ka bar kowani gari su yi aiki da ilimin su to dan girman Allah ya za aikace mana wai maliku ya zada da sammo daya jefa saura bola mutumin da bakin sa yake cewa a bar mutane da hadisan su ka watsu wurin su wanda ba cikin littafin sa ba ashe bai ce littafin nasa daya ingantacce ba koko nasa dai yake aiki da shi ba so kaga can baya abinda yake cewa maliku ya tattara hadisai dubu kaza ya zabo wadannan ya zuba saura bola laka da bukhari da muslim da nasa'i da tirmidhi da ibn majah da darimi da kowa ma a bolan maliku ne suka dai kaji inda ya fara fanda kalmar bola maganganun suna na recording wana da su aje don makafin mabiyan sa har yanzu wannan maganganun ba su ma yadda maganganun shi bane saboda me saboda da dari dari yake jefa su sannan mu kuma an dade ana kara ana contact ɗan neman yadda ba a fito fili aka bayyana mutane wannan gubar ce yake fisawa amma maganganun suna nan an fa dadin wannan zamanin ke duk abin da kai aka yi recording yana nan amma in barna ce ka sani ka janye mu yanzu abin da muke fata kenan Dr. Bola ya yadda wa'annan maganganun nasa su ne bola ya yadda ya janye su ya bar musulmi bisa ga tafarkin addinin da manzo Allah ya shimfiɗa wanda shi ne baban sa ya raya a Najeriya sai a zauna lafiya ولو تقول علينا بعض الأقاويل ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين ولو تقول علينا بعض الأقاويل da za a kaddara cewa manzonmu ya kirkira mana wasu ƴan kalamai ba'dal aqal wasu ƴan kananan maganganu ba wai a kaddara duk qur'anin nan manzo ya kago shi yace na Allah ne ba a'a ya kago wani abu kadai ya jefa cikin qur'ani wanda son zuciyar shi ne Allah ce la akhadna minhu bil yamin da mun danke shi da dama da mai masa damkayar wanda ake yi mai laifi Allah ko ya kiyaye shi bai yi ba kuma ba zai yi ba wannan shi ba haushi ke ce ma tauna tsakuwa da in dai manzo in yi ma Allah ƙarya haka za a yi masa to kai banza banza ba da haka wajibi ne duk wanda an malami mai isar da saƙon Allah ya san yadda zai wato yi ta'amuli da maganar Allah anan ne al-fatwa bi ghairi ilm take da hatsari sunan da Ibn Qayyim ya kira al-muqti'ina an rabbil alamin masu signature a madadin Allah masu sa hannu a madadin Allah yanzu ka kawo tambayar ka anan malami hukunci ka zane ce haram ne me nake nufi kiya mai sama ya haramta to idan mai saman ne ya haramta daidai nake in ko ra'ayina ne fa ka ga yi ma Allah kariya to babu wani abin da Allah ta'ala ya tsananta mamayinsa kamar yiwa Allah ƙarya yasa shaykhul islam yace in ka kalli ayat suratul a'raf qul innama harrama rabbiy al fawahisha araf ko araf hakani qul innama harrama rabbiy al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya wal baghya bighayri al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun yace ya fara ne daga ƙasa sai da yake kololuwa qul innama harrama rabbi al fawahish fahisha akhas min al ithm ma zahara minha ma batan sitta wal ithm a'am da fahisha da abin da ba fahisha ba duk sun shigo cikin ithm baka yafi girma wal baghy bi ghairi al haqq ta'addanci ba bisa haƙƙi ba wa an tushriku billahi shirka tana gaba da ta'addanci sai ce wa anta qulu ala allahi ma la ta'lam yi ma Allah kai yana gaba da shirka babban hatsari ne haka dole sai malamai sun iya bakin su musamman game da fata ba kuwa zai nada ka san mufti ba ka bada fata a abin da kaga dama
babu lafi in kana da kwarewa a wani fanni ka bada fatawa a wannan fannin kuma iya abin da ka sani don akwai wani fanni ko ka kai farfesa a cikin sa to wani lungu ne ka sani ba duka ba yanzu misali farfesan fiqh zaka iya bi sai ka tarar da shi gaba ɗaya a jinin haila yayi takhassus sai ya kare inda zaka shiga da shi ilimin gado zero su sai ana samu ko kuma ka iske gabaki daya shi fiqhu zakani kawai ya koya don haka a mas'alar sahau ta sallah ma sai ya rikice ko farfesa ne a wannan bangaren to ko a kimiya fa haka ne don zaka iske wanda likita an ce farfesa ne amma kila kan cuta kwara guda ya ta karatu har ya kai farfesa yasa malamai ke cewa ilimi teku ne go ya fi kasa yawa wani dan uwan mu yaji mai wa'azi a birnin Kebbi yana wa'azi ce ilmi ya fi kasa ya ce gafarta mallam ina da fatawa ya ce ka taba zuwa ɗakin gari ya ce ake to ci gaba da surutunka wato da yaji ɗakin gari da yaga yawan kasa da bai ce ilmi ya fi kasa ya so yi ma Allah ƙarya duk cikin fitinar duniya ba kamar sa yasa Allah ta'ala ke cewa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum musawwada daban suke masu yi Allah ƙarya a lahira kuskukin su za su yi baki kirin walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil da manzon mu ya kirkiri wasu ƴan maganganu ya wato ya liƙa mana la akhazna minhum bil yamin da mun masa riƙon dama summa laqatana minhul watin da mun yanki jijiyar zuciyarsa wanda ke kai masa jini ma'ana da mun yi masa kumus guda Allah bai hakurin a yi ta'addanci irin wannan fama minkum min ahadin anhu hajizi in ba an yi haka kuwa cikin ku ba a samu wani wanda zai kare shi daga halaka Allah kuma ya kare shi da kansa wa innahu la tazkiratun lil muttaqin فسبح باسم ربك العظيم وإنا لنعلم وإنه لتذكرة للمتقين حقيقة شيء قرآني وأزيني كما سورة الله قال يا جماعة دور هذا كوكا زو تفسيري أكد أن كانت آية بيؤكو باكو جن كون كارة سورة الله باكو جن كون كارة وأزي باكو جن كون كارة وهي وا والقرآن حقيقة ذاك كو زونا واكي كبوطي شافي بدا ka kwashi awa guda kana kai da komo a cikin sa a wannan shafin to labudda zai karar da kai da wa'azi kuma zai kara maka sanin Allah zai kara maka tsoron Allah wa inna la na'lamu anna minkum mukazzibin ma hakika mu mun safka masu kayyatawa cikin wa innahu la hasratun alal kafirin ma hakika qur'anin nan zai zama wato abinda na sani ne ga kafirai wa innahu la haqqul yaqin في القرآن مقر إلميني فيني حق اليقين أكو علم اليقين أكو عين اليقين أكو حق اليقين مشابه يعني وننهو لا تباكو أني مثالي قمد علم اليقين ده عين اليقين ده حق اليقين فهذا تنو ما نشي أنا وانا مسألة علم اليقين دكما انتا na bada misali da makka da ka'aba yanzu nan wane ne bai san akwai ka'aba ba duk mun san akwai ta ko ilmu yaqini ne fa ainul yaqini fa abiya maka makka ka zo sai ka hange ta ainul yaqini kenan haqqul yaqini ka je ka runguma ta karewa ilmi yanzu ka saki shakku game da ita to sai qur'ani Allah ya bashi wannan mataki na karshe wa innahu la haqqul yaqin shine gaskiya ta karshe wanda bai kamata yanzu akwai kokanto gare shi ba kaka fasabbih bismi rabbikal azim ya manzo ya mai sauraron karatu ya mai karantawa ka tsarkake ubangijinka kai tsarkake ubangijinka da sunansa mai girma wannan shi da karshen wannan sura
wanda kamar yadda muka fadi ta mai da hankali kwarai da gaske game da wato alkiyama kuma sunanta ma sunan alkiyama ne alhaqa sannan kuma ta yi maganan busa kaho da tashin mutane daga cikin kaburbura ta yi maganan ba da takardu da masu karba da dama mu kenan in Allah ya so da masu karba daga hagu da hagu Allah ya kiyaye sannan ta fadi idan in wuta sun shiga wuta me za su damu a kansa shine cewa ba su yi imani ba ba su ciyar da talakka ba sannan Allah ya fadi cewa babu wanda ke iya ceto wani a wannan rana sai wanda Allah ya ga dama a yi masa ceto kuma ya bada izinin a yi masa da wannan gaba ta karshe kuma mun ji yadda Allah mu dauke sarki yare eran tsuwa mafi fadi wadda ba ta irin ta ba cikin alqur'ani akan tabbatar da gaskiyar manzon Allah da sakon da yazo da shi kuma yace inda ƙarya ce da Allah ba zai kyale shi ba ta mu shiga sabo sura ce suratul ma'arij da ita ma sura ce makkiya bismillah بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع wannan sura an bata suna suratul ma'arij saboda yazo a cikin ayata ta uku minallahi dhil ma'arij al-ma'arij sune matakalai matattaka wanda ake zuwa sama matakan da kake hawa lokacin da zaka hawo gidan sama sunan su ma'arij al-uruj shine hawa sama lokacin da jirgi yake tashi uruji ne yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sama me yayi mi'raji ne wannan sura ita ma makkiya ce tana da ayoyi 49 ko da nawa da 8 ko da 2 sala sa'ilu 44 kaji gangaram Allah ya kara albarka to haka ita ma za mu ga dai har yau kwankwasar zukatan kafirai take masu musun saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' mai tambaya yayi tambaya yace shi ina azaban nan da za ta auku sa'ala sa'ilun saka ce bi'adhabin kai mai akwati dai ka ji akwatin nan kaji سأل سائل سكت بعذاب أن سبب له أسلوبي سألت بكذا ما سبب ذلك كرا سألت كذا كو سألت عن كذا كما دلت عن ما يتساءلون أي يتساءلون عن ماذا كما سكت سأل سائل بعذاب سبب لي سبب السؤال عنن أن دنك لا مسمى عن الدعاء ko da'a da'in bi azabin sun yi addu'ar ina azabar ta zo kul in kana binnan in kana hadha allahumma in kana hadha huwa alhaq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi azabin alim ya allah wannan abin da muhammad ya zo da shi in gaskiya ne me ya kamata su ce da shi da muka ba mu yi kuka ce allah ka saukan mu da azaba kaga addu'a ce suke ko kuma su'al din su'al ne amma akwai ma'anar isti'jal gaggawa wanda Allah ta'ala ya ce wa yasta'jilunaka bil azab don haka sa'ala sa'ilun bi azabin yayi tambaya na ta gaggawa shi yaushe ne azabar da kace za a yi mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin sun saba da wannan
سأل سائل بعذاب واقع للكافرين سن يتمبير عذابا ود ذات فاروق كافرين ليس له دافع بامي تنكديش عذابا ان انتظو بامي كوريتا كاغا عذابا موغا هاوسا ماتشي مهندسي ما قال عربتي نميجيتي داك ساكتي ليس له باتي ليس لها بابو اما منذ مفسر سنتي باتدا باكتي عذابا نمبا شدا ان كاكا كاي غوارانتي للكافرين ليس له دافع من الله عذاب الذات زوني دغ ورن الله ذي المعارج مي متاكلي وانا ترى cikin ayoyin ululullah wanda ibnu alqayn yace sun fi dubu a cikin alqur'ani amma sai mai kwantar da hankalin sa yake gane wasu wasu kan afili suke amma nan ce ma Allah zil ma'arij mai matakalai to yana ina kenan ina sama sai an tattaka aje wurin sa zil ma'arij kuma don ka tabbata uruj din na tafiya sama yake nufi sai ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi mala'iku da jagoran su shine jibril ruh ilayhi zuwa wurin sa suke tafiya ta'aruju suna tattakalawa suna tashi sama su je wurin sa kamar yadda duk inda Allah ce ya saukar da kaza hujja ce tace daga sama ya saukar haka inda yace an tattakala ilayhi yas'adul kalimu at-tayyib magana kware wurin sa take tafiya nan ma ar-ruh نما الروح دون وسما لميك من عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله سنت أروح أنا نفي رأيك إذا أكثر رأي المؤمني زائد إذا سمت تقيا أنا مي إذني وانني أتي وانني سمن جرى يوتنا كمشي متو من كركيني أدو إنس سكن بيو تنن كراتو سينا بيو تنن سلو لنس سنا بيو تنن أبو دي سوتي دشي سمت تبو حرسي يجي قبل الله يأي سجودا idan kan garare ne tun sama ta farko a ce wannan yana doyi ba zai wuce nan ba ko kuma da shi kasa sai kuma da shi a bizni mu kasa shi amma ruhin mu'mini sai ta wurin Allah zaka Allah ta rike ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi zuwa wurin Allah ne suke tashi sai ce fi yawmin kana miqdaruhu 50000 sana ana akwai fassara bi fi yawmin mala'iku suna zuwa wurin Allah a yini daya saboda saurin da ya basu su suna tafiya ne fiye da karfin tafiya iska fiye da karfin tafiya haske don haka suna tafiya yini daya wurin Allah kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahin da kuma dai hadisin wannan malaman nahawu ke yawan kawo yata'aqabuna fikum ya malamin larabci gefe ne professor larabci ne nan gaba kadan insha Allah yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahar ana canjin aiki tsakanin mala'ikun dare da mala'ikun safe don haka yadda ka san ma'aikata suna canjin aiki yanzu akwai mala'ikun da ke tare da mu la'asar muka yi da su suna nan har asuba muna shirin asuba za su tafi masu yi ne tare da mu su taho kowanne sai koma sai Allah ya kuka bar bayi da su ce wallahi mun isko su suna sallah kun baro su suna sallah to wannan tafiyar da suke yi sai Allah ya ce kana miqdaru 50000 sana tafiya ce da ya kamata a dauki shekara 50000 ana yi amma saboda girman Allah ya sauke musu ita kyafta da bismillah sai su je su dawo su tayi wasu su koma dawo wannan fassara ta dai kenan fassara ta biyu wasu malamai suka ce ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaru 50000 sana yawm al-qiyama saboda Allah ta'ala ce inna man inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun akwai wata banda wannan yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 1000 sana alfa sanatin mimma ta'udun don haka kenan yinnai a wurin Allah iri iri ne akwai yawmun bi alf wa yawmun bi 50000
ويوم الله أعلم بمقداره. تلاك الدنيا عندك جمال من تفسير يفسر لك كتير يقولي وإنما بأنون عندك مال بيسم بديس. تلاك يا كي منزو فصبر أيها قولي يا منزو الله صبرا جميلا هقولي ميكياو منين هقولي ميكياو هقولي عند بابو راكي أتكنسا بابو يوان كيك آرا hakurin mai neman lada shine sabran jamilan kamar inda annabi yaqub yake cewa fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun lokacin da aka raba shi da yusuf aka ce kura ta cinye shi aka kawo riga ya diba idon sa biyu ya ga gajini ga riga amma bai ga inda bakin kura yake ba yace ta amma dan kura tana da dabara wato sai da ta cire rigar sa da ta cinye shi sai suka yi tsutsur wannan kalli wannan wannan kalli wannan makace makaryaci mara gaskiya ko cikin ruwa yayi ga AC na bugun sa zaka ga yana gumi saboda babu gaskiya lokacin da suka sake dawowa suka ce inna ibnaka saraqa wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaybi hafizin was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun على بل سولت لكم انفسكم امرا وانت كرهك وكتمي فصبر جميل اسال الله ان ياتيني بهم جميعا انه هو السميع العليم هناك الصبر الجميل شنو ان كان يقولي كذلك يا كارا forgive and forget what is it I forgive but I cannot forget لنا مسألة forgive and forget kazan mai hakuri hakurin da akwai yafiya tattare da shi hakurin da baya da jini ne hakurin da babu tashin tashina to shine hakuri mai kyau Allah ce innahum yarawnahu ba'ida wannan ranar da ake fadi suna ganin ta da nisa wa narahu qariba mu kusa muke ganin ta yawma takunu as-sama'u kalmuhl yawma takunu as-sama'u kalmuhl وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما نعم يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجي يوم تكون السماء كالمهل رانا القيامة رانا تي دسمكي كسن تيوا كمان نركا كالدرما وتكون الجبال كالعهن دوا سوسكوما كما أودغا ودعا كنكي ولا يسأل حميم حميما babban aboki baya tambayar ina babban abokin sa kuma ba wai ne sai ake da juna ba yubassaru dahu ana gwada musu junan su yana ganin su amma bai da lokacin da zai ce wane ina labari kai alkiyama akwai aiki Allah ka agaje mu da wannan tsayi Allah ka sa mu wuce shi kamar walkiya Allah ta'ala ce yawaddul mujrimu kan gararren mutun yana buri yana fatar law yaftadi min azabi yawmi idin ina ma za a bashi damar ya fanshi kansa daga azabar ran nan bi bani a ce duk a dauki ɗayan a tsoma su cikin azaba ci a bar shi in an ce ba su isa ba wa sahibati a kawo matarsa duk a baya ya fanshe su in ba ta isa ba wa akhihi a hada da dan uwansa in an ce duk ba su yi wa fasilatihi da duk dangin bani gidansu Allah ce tuwe wanda anan duniya suke kare shi suke taimakon sa suke tare da shi in yayi ciwo suke jinyar sa suke zuwa duba shi in zai yi aure suke taruwa su yi biki in an masa mutuwa suke zuwa su masa jaje in yana neman rance gare su yake nema in zai aiki suke kama masa amma a ranar yayi da duk a jefa su ta in shi zai tsira saboda bala'in da ya gani ba wanda ake iya kiyasta ba ya Allah kai mana kariya
كاي بي إسابة الله يتي ومن في الأرض جميعا ياي دو أجيفة دو ود أتكين كسا دو دي أجيفة سوتا ثم يجي سنسي يسيردش كاي بلا إياكي بلا إي إن دو كاكم تم ما تسمى يا أنسى دو دوني ما ينا إبايا ديتا wanda duk ya sadaukar kada mata sa da ƴan sa to zai sadaukar da kowa da kowa kalla innaha lazaa kalla innaha lazaa nazza'ata lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'a kalla innaha lazaa kalla aha ku bar duk wani mutum innaha lafa wata ce mai kuna wadda take lasar goshi nazza'atan lishawa mai cire gabai musamman fata wanda Allah ta'ala ce innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab wanda suka kafirce mu ayi mu zamu kona da su da wuta duk lokacin da fatun su suka nuna sai mu kware su mu so sai musu ba su sabbi mu kuma azabta su ta baturiya tace wallahi ta dade tana mamakin ya Allah zai mu dan adam irin wannan azaba saboda me tace sai da taga abin da Isra'ilawa suke mai in Palestine sannan tace to wallahi Allah ya san abin da ya dace don haka dai zai ayi musu ayi maganin su hadiba kananan yara a ruguza gidaje akan su ba su yi laifin komai ba sannan kananan yara suna neman ruwa agaji a ce ba a ba su sannan a yunwatar da su a hana shigar da abinci idan tireloli na abinci suka zo a jefa musu ban a halaka su da su da direbobin su da ma'aikatan su ma'aikatan agaji nawa kace Palestine daga wata uku nan zuwa yau wani rashin imanin sai da yahudi to amma fa ba su kadai ne ba yahudawan zuciya suna nan a cikin kristoci suna nan a cikin musulmi a najeriya wani bala'in da mutum ke in ba irin wannan azabar ba kai ka san komai an kai mishi ya gama ƙwaruwar ka wallahi na zalunci yanzu ka je gidajen yare akwai dimbin mutane dubun dubata waɗanda ba su laifin tsaye ba su na zaune wani ya shekara bakwai wani sha bakwai wani talatin ko yini uku ka raba mutum da gidansa da iyalinsa da ƴancinsa da yawonsa ka tsugunar da shi a gidan yari ba bisa dalili ba wani lallafi ne ka ɗauka ka tozarta gidansa ka lalata tarbiyyar matarsa ka tozarta iyalansa ƴaƴansa ka halaka su to duk rashin iman da kidnafa suke yi saboda da bandits masu zuwa su kona gari su kona abinci su kashe na kashe ba bisa laifin komai ba a kama mata a je a yi fasikanci da su da safe a sako su wata ma yace ya daura mata aure da kansa ko ya mata sadaki naira 500 magana irin ta wulakanci kun baka da abin da zaka dace saboda ya rika makami duk nan bala'in yake lokacin da Libya ta watse in Najeriya da ba su san cewa bala'in kan bai yiwu ba yanzu halin da muke cikin rashin kwanciyar hankali wasu sassan na Libya ba su da shi amma makaman su ne suka iso nan to shi yasa duk inda ka ji bala'i a duniya roki Allah ya kare saboda baka san ta inda zai shafe ka ba lokacin da Russia ta shiga Ukraine duniya ba ta dauka cewa abin zai shafe mu ba shine asalin tashin gas gashi ne yau a Najeriya sai da ya doshi naira 2000 lita kwara daya sannan yanzu ya dan soko 1550 haka yake jiya ban sani ba yau to sai Allah ya nemi mana kyaci da wuta yace nazza'atan lishawa tana cire fata mu in ta cire sai a halitta wata wannan wata kimiyya ce da daga baya malamai suke gano ta cewa ashe raɗaɗi ciwo da muke ji fata ita ce umul haba'isinsa
inda za ɗaya ɗaya fatar mutum ko allura haka ba za ta dane shi da yawa. Fata ita ke jin ciwo. To da haka Ubangiji dai san makarin wannan sai ce to da fatar ta ƙone ya ba da umarnin a halitta wata. Ita ma in ta ƙone a halitta wata, don haka awa guda sau 70,000 ake canza ma kafiri fata. Da walaik za a ci gaba har abada babu kyakkyawa. Haka ba wanda iya azaba irin Ubangiji. ويحذركم الله نفسه الا ان صوره الدكوكا صبيه في قوه تنتنت اجي صورنسا تدعو من ادبر وتولى الا يكي وتا تنا كيران وند يا بادا باي يتفي واتو يا بادا باي يا بر غسكيا كو كما ان اكا غرغدو سو زوا وتا ذا اكايسو كما ان الله تعالى يتي وسيق الذين كفروا الى جهنم زمرا انا غرغد دو وند يجويا wutar za ta tura wani halshen sa ta banka doshi ya dawo. Tad'u man adbara wa tawalla, amma dai fassara ta farko ta fi daidai ta tad'u man adbara ay anil qur'an, man adbara anil rasul, man adbara anil dinil haqq, wanda ya bar qur'ani ya bar da'awa ta gaskiya, wa tawalla ya bada baya, wa jama'a fa'a'a ya tattara ya taskace shi kadai dai ya bada zakka bai sadaka bai kyautatawa, kiransa ake yi, kiransa jahannama take yi. Allah ka kare mu. A Ramadan mai ƙara ayoyin nan da suna da alaka da juna, innal insana khuliqa halu'an, suna da yawa, sai dai mu haƙura mu kwana anan ko. To Allah ka sa abinda muka karanta ya zama mai amfani a gare mu, ka sa ya zama hujja ranar alkiyama. Allah duk abinda zai inganta mana imani, inganta mana ilimi da Qur'ani, ya ganar da mu matsayin sunnan manzo Allah ya yi aiki da shi, Ubangiji ka taimake mu ga wannan. Allah duk abinda zai raba mu da su kai nesa da nesa da mu da shi ya rabbal alamin. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Allah kwantar da hankalin mu a ƙasar nan. Allah ka yawaita mana arziki. Allah mun gode ma da ni'imar da ta sauka kwanukan nan a birnin Shehu. Allah ka yawaita ni'ima ga duk inda musulmi su. Allah ka kawo mana da fitina, ka kawo mana da tashin hankali, ka kawo mana da annoba. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mata masu ciki Allah ka saukar da su lafiya. Mata masu neman aure Allah ka ba su, ka ba su nagari. Mazaje masu neman mata Allah ka haɗa su da kirki. Mata masu ciki Allah ka saukar da su lafiya. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su. Masu neman arziki, masu fatauci, masu kasuwanci, masu ƙwadago, Allah ka hore ba kowa halas. Allah ka hore ba kowa halas. Allah ka yawaita mana halas. الذي سنتد مودك حرام يا رب العالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.